jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq shi annabi Dawud mun hore masa duwatsu suna tasbihi tare da shi in annabi Dawud yana tasbihi to duwatsu ma suna tasbihi safiya da maraice shi gaba okay wa tsaira ba wai duwatsu kawai ba wa tsaira har da tsuntsaye mahshuratun Allah ya tara masa tsuntsaye kullun lahu awwabun dukkan su suna tasbihi tare da annabi Dawud wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab wa hal ataka naba'ul khasmi in tasawwaru al-mihrab Allah da kansa sai yace wa shaddadna mulkahu mun karfafa mulkin annabi Dawud bi taqwahu me dalilin da yasa mun karfafa mulkin annabi Dawud saboda takawar annabi Dawud yana da tsoron Allah fa qada alahu kullu shay'in li tawadu'ihi ma Allah saboda ka dukkan komai sai suka kaskantar da kai dangane da sanadiyar yana kaskantar da kai ga ubangiji shine Allah da kansa yace wa shaddadna mulkahu mun karfafa mulkin annabi Dawud wa atainahu al-hikmata mun baiwa annabi Dawud da hikima wato shine annabta wal isabati fil umuri da dacewa a cikin al'amuransa wa fasalil kitab da kuma wato idan wani da wani suna kusuma in annabi Dawud ya shiga ciki shikenan magana ya kare hal ataka naba'ul khasmi in tasawwaru al-mihrab izzakalu ala Dawud قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط وهل أتاك نبأ الخصم شن labarin musu masu gardama ka samu wannan labari Allah yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shin wannan labari ya iso maka istazawwarul mihrab yayin da suka yi tsalle suka shigo wajen annabi Dawud ai masjida ko masallacin annabi Dawud ba su shigo ta kofa ba ai su mana udkhul alaihi min albabi ta yadda aka hana su shigo ta kofa li shughlihi bil ibada don ya shagalta da bautata ma Allah